Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu ta hasken Alkhairi TV wadda muke kawo muku littafin nan mai suna Naila ‘yar baiwa wallafar Hafsat Muhammad Arabi wadda aka fi sani da Memes Queen Mrs. Isa. Idan ba ku shagala ba mun tsaya ne inda zaratan samarin ke ta fafatawa akan soyayyar Naila a yayin da iyayensu suma suke ɗauki ba daɗi dangane da dukiyarta. Ku biyo mu don jin sirrikan ɓoye dangane da wannan littafin ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Mun tsaya ne a inda Umma take ma Momi bayani kan cewa Munif ya zo har gida ya mari Nabil sun yi rigima. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, amma ina ta ji Umma na bala'i da ƙyar Momi ta yi mata sallama na fi da Fadi da ke saurarenta, mamaki ne ya rufe su. Ajiyar zuciya Momi ta sauke, Momi wai me ke damun Bros bai kwanakin nan, me ya kai shi yin faɗa da Nabil ya san halin 'yan gidan nan sarai karki yi mamaki gobe ki ga siya Mustapha kai jama'a. Ni ki tashi ki kira min Munif ki ce ya same ni a ɗakinsa, kin ji ko? To, kawai na fita ce ta fita, Fadi kuwa rashin abin cewa ya sa ta ci gaba da chat ɗinta, Momi kuwa tashi ta yi ta bargon. Nafi ta yi iya nokin amma Sam Nif ya ƙi buɗewa ƙarshe ihu ya yi mata kan ta dame shi haka. Ta kwata ta koma ta sanar da Momi abin da ya faru ran Momi sai ya yi sosai ya ɓaci da behaviors ɗin shi ta taso da shirin zuwa ne. Dadi ya shigo yana faɗa. Banda rashin godiyar Allah me ya bana ma ‘ya'yan shi da har ɗan Munif da ya mari Nabil za ana kira na yo meye ma a faɗan yara Munif ya min daidai dama duka dukan tsiya ya masa wallahi kuma ai dalilin Munif ɗin na biya mai karatu kenan yana cin arzikin shi to meye dan ya ɗan mare shi to ma na janye hannuna kan Nabil ɗin na ga ta yi. A'a Alhaji ba za a yi hakan ba, ka yi haƙuri mu ji abin da ya haɗa su tukun. Karima kar ki saurare su, ki bar zancen ya mare shi a rama mishi mana ya tsaki. Momi duk yadda za ta lallashi dadi Munif ta yi amma sam abin ya ƙi ci a gunta yayin da Fadima ke supporting ɗin Munif bai yi abin faɗa ba sam ko da malamin mahaifin Nabil ya ji zancen sam bai ɗauka zafi ba. Faɗa da ya yi wa ma Nabil sosai kan bai kamata ya dinga bari abu na shiga tsakaninsa da ɗan uwansa ba, har ana ji ba duk yadda Umma ta so shiga lamarin gwaggwataki. Gunsit kake ji banda homin ɗin kamar waƙa da kake ji na mata suna yi sunkuye suke a kan gwiwarsu, dukkansu farare ne kaya ne a jikinsu haka komi na gurin da zanen da ke kan fuskarsu za ka fahimci su ɗin duka ba yara ba ne don duka manya ne za su iya kaiwa fiye da 10 bakinsu ɗauke yake da wani ganye suna nishi kamar waɗanda za su yi kashi at the same time kamar waka ba tare da bakinsu ya motsa ba. Ha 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 ha. Muryar babbar cikinsu wacce kana kallo ka san ita ce shugaba a wannan waje nan take homin ɗin ya tsaya suka yi shiru. Ina so ku san dalilin haɗuwar mu a wannan waje bayan tsawon lokaci wanda na san za ku ga ba fuskokin wasu daga cikin members ɗinmu. We lose some to death, some sun bar wannan ƙungiya. To yanzu muke samun labarin Karima tunanin a raye wacce ta ci amanar White Witch. Kallon juna suka fara yi yayin da gurin ya ɗau hayaniya. Yes, an tabbatar mana da tana nan abinta. Kar ku manta dalilinta mun rasa 'yan uwanmu da dama dole she has to pay the price for her actions back then. Nan suka ci gaba da tattauna kan yadda za su bullo don samun biyan bukatarsu a kanta ba su tashi a wannan mitin ɗin nasu ba sai kusan karfe 3 na dare don kamar biki haka suke yin shi an zub da jinin waɗanda aka samu sosai a gun don kusan kowace ta ba da mutum ɗaya cikinsu. Momi ce kwance tana bacci sanda ta ji kamar saukan abu inda ta buɗe idanunta a firgice take zazzara ido tana waige-waige tashi ta ji. Ta yi ana kiran sunanta kamar daga waje ta fita ɗakin dadi da ke gefe gyara juyinsa ya yi bin muryar ta ji inda ake kiranta ta ci gaba da bin inda ta ji wannan kiran da ake mata. Haka ta ci gaba da tafiya don ta ga mai kiran nata a kicin bayan ta juya cikin fararen kaya gaban Momi ne ya faɗi shikenan asirinta ya fara tonuwa kama bakinta ta da hannunta a tsorace.
Matar na tsaye ba ta koyi alamun za ta motsa a gumba bare ta juyo, hakan ba ƙaramin ƙara bugun ƙirjin momi ya yi ba. Ta gyara sleeping dress ɗin nata tana kira kuma tana jira ta ga fuskar wace ce. Jikin momi har wani kaɗawa yake saboda tsabar tsoro. Na san kina mamakin gani na a wannan lokacin ko? Nodin ɗin kanta momi ta yi cike da tsoro. Haka ne Maryam, amma me ya so urgent haka da ya sa ki bayyana a wannan lokacin? Dariya wacce ta kira da Maryam ta yi, I have warned you from the beginning kan zancen brother illo ɗinki, but you choose the wrong path and now you will have to face the consequences. Bayan ni ba wanda ya san inda kike da rayuwarki, amma yanzu saura sun sani labarinki, so you have to watch your back from now. Ta yi dariya mai girgizawa. Bacewa Maryam ta yi lokacin da momi ta yi ƙasa ba tare da ta shirya ba, cike da damuwar abin da Maryam ta faɗa mata. Tabbas she is not safe. Jikin momi ya yi sanyi sosai, wuf ta fara ji kamar ana zagaye ta. Nan take jikinta ya fara rawa sosai da tsoro, banda kallon gefe da gefenta ba abin da take. Dariyar 'yan yara ta fara ji daga nesa kamar ana guje-guje. Da ƙyar ta iya buɗe lips ɗinta ta fara karanto addu'a, haka ta ci gaba da yi har ƙarshe. Idon rufe duk take waɗannan addu'o'in ba tare da ɓata lokaci ba. Take ta maimaita addu'o'i duk wacce ta zo bakinta. Tsit ta ji hakan ya sa ta buɗe fuskarta da sauri ta tashi gudu-gudu. Ta yi ɗakinta ta rufe a tsorace. Duk ta yi zufa kallon dadi da ke bacci ta yi, wanda ke ta jan minsharinsa, hankalinsa a kwance. Wani irin harara ta watsa mishi mai cike da tsana. Toilet ta wuce ta yi alwala ta zo tana sallar nafilfilu don neman tsari abinta cikin kwanciyar hankali abinta. Momi, momi, momi nake ta wannan kwale-kwalen kiran sunan momi, idona cike yake da hawaye, nake ta kutsa kai cikin jan dajin wanda komai nashi yake ja kamar na jini sosai abin tsoro. Naila, ki taimake ni, Naila, ɗif na daina jin muryar momi da ke kira na don na taimaka mata. Wani irin hadari ne ja a sararin samaniya hakan. Ya ci gaba da firgita ni, ga tsawa da ake dakawa mai hasken gaske, hakan bai sa na daina nufan ɗan bukkan da nake hangowa ba. A hankali na ci gaba da tunkarar gun ruwa ne ya sauko, abin mamaki ja ne kamar jini, ƙirjina ne ya ci gaba da bugawa da ƙarfi-ƙarfi. A wannan lokacin ga wani irin sanyi da ke ratsa ni, nan take na fara ɓari ta yi ƙasa. Momi ta idar da sallolinta har ta kwanta ta ji ƙarar abu kamar ƙararrawa na bugawa, buɗe idanta ta yi da sauri, subhanallahi ta faɗa, sanda ta tashi kamar wacce take mafarki, fuskar ta cike da damuwa. Naila, Naila, Naila ta faɗa kamar wacce take ganinta. Toilet ta wuce tare da rufe idanunta. Naila, kan ki shiga, it's a trap, remember your prayers, close your eyes and pray, it will be gone, it's just a bad dream. Kwance nake a gun lokacin da nake jin muryar da na saba ji ne ta yi min magana. Hakan ya sa na fara tuno hirarmu da momi ta ran da ta bani addu'a. Ba komai Naila, zan ƙara tuna miki har da na bacci, ban so ki kuma ce min kin manta. Kina ji na ko? Daga kai ne tare da gyara zama ina sauraron ta. Momi mutum ce mai addini da riƙon ibada ga sanyin rai. Na san kin rike na falaki da nasi, zan baki 'yan addu'ar da zaki ga dinga yi duk sanda kika yi mugun mafarki. Ki buɗe kunnenki da kyau, ki saurare ni Laila. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, so uku zaki ki tofa a bangaren hagunki, sai ki juya kwanciyarki daga hannun da kika yi mafarkin. In ba ki tsoro ma kina iya tashi ki yi nafila raka'a 2, a lokacin insha Allahu zaki samu sassauci. Momi insha Allahu zan dinga yi. Naila, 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 shigo ki taimake ni. Nan take Naila ta fara karanto addu'o'i. Cikin ikon Allah na farfado, amma motsi ya gagare ni, sam ganin su gwaggwanayi a kaina, alamun na jima a kwance ban tashi ba. Naila me ya faru, yi magana mana. Gwaggwa ta faɗa, shiru ne ina bin su da kallo har da Nabil. Umma ce ta riko ɗaya hannuna, my daughter ki yi magana please, bari na kira momi. Ya Nabil ya faɗa har ya ciro wayarsa. Umma ta fisge, dan labani, wa ya ce maka sai an kira ta? Mu kenan kana nufin ba za mu iya kulawa da ita ba. Duk na yi zufa, ina tunanin ma har fitsari sai da na yi a wannan mafarkin, dan sosai na tsorata. Kyakkyawar matan nan ce nake gani, wacce dukansu ba sa ganinta sai ni ɗaya, tana mun murmushi. Naila, Naila, muryar momi na ji kamar daga sama tana ƙwalla min kira, ba ko sallama ta shigo ma mutane. Je ka gani, Umma ta faɗa tana tsaki. Mom, ina Naila? Ta faɗa ba tare da
ta saurare shi ba tana ciki ba tare da ta bi ta kan shi ba ta danno kai ɗakin. Guna ta nufo da rai kamar za ta kuka. Naila, what happened to you? Auta na ta faɗa tana shashafa ni. Ganin na kasa magana ya sa ta kalla Umma da ke tsaye tana harare-harare. Haka muka ganta farko ma an yi ta tashin shuru, ko da ta tashi ma ta kasa magana bare motsi. Anya Karima ko ƙauyen zan kai ta? Gwaggo ta faɗa tana kallon Momi wacce duk ta rikice. I'm very sorry Naila, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hakan ya ƙara ba kanta ran Umma. Ta kalla Nabil ta fice a ɗakin. Aitin ku ɗan bamu guri, ba don sun so ba suka fita. Daga ni ta yi ina kallonta, ban iya komai ba. Ta ɗebo ruwan ɗumi ta ɗan sa kaya ta ɗan cleansing ɗina, duk wani motsi ita ke ɗaga ni. Ta buɗe wardrobe ɗin ta ɗauko jakata ta sauyan kaya har alwala ta min. Hakan ya sa na ɗan ji daɗin jikina. You see your life Naila? Baki son addu'a, baki son ibada, ta ya kike so ki daina fuskantar matsaloli iye? Murmushi ne a raina, na san dama sai ta yi faɗan nan. Haka ta faɗa, ina kallonta ina jin daɗi. And I think gida za mu wuce yanzu. I can't let you stay even for a minute. Haka nan ta sa Nabil ya taya ta suka fiddo ni. Nan fa Umma ta dage ta ce a tufur ba inda zan je inda gwaggwama ke bayanta, sai an kai ni gun magani, amma san Momi ta ki. Haka nan sai da abban su Nabil Malam ya fito ya sa baki suka barta ta ɗauke ni. Muna zuwa gida kuwa da Yanib da ke fitowa muka fara cin karo, inda Momi ta ƙwalla mai kira don ya taya ta su shiga da ni cikin gida. Hankalinsa ya yi dubu ya tashi a wannan lokacin. Masu mu kada ku shagala, kuna tare da tashar Hasken Alkhairi TV, inda muke kawo muku littafin na mai suna Naila ‘yar baiwa wallafar Mims Queen, wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Ina gabatar muku da shi a hankali, ku biyo mu don kasancewa tare da mu don jin ya za ta kaya. Naila me ya same ta, kuma waɗannan matsafan wanda suka kawo ma Momi ziyara shin me ake nufi? Kenan Momi ma ta shiga cult a da. Ku biyo mu daidan jin wannan turka-turka, sannan kuma me zai faru da Naila? Ga Yanib kuma ya fito ya ga Naila a cikin wannan halin. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da mu. Muna godiya sosai.